kai dunkulun fita shirin ba ba ta gannama ta gashi ba ina gaya muku tun da muka ga ƙarshen maye na Abuja duk wannan rikakaccen daki idan daki ya tashi ina magana ragaya ana raka taki gona PDP kuma na gaya muku duk wani baƙin kwankwasiya a ƙasar nan a jihar nan kowane ne tun daga sama ko ƙasa muna addu'a Allah ya nuna mana ƙarshensa shi ba muna nan muna tsaye duk wani wanda yake makiyin kwankwasiya wa'anda suke hana mu rawa hantsi rawa gaban rana a jihar Kano da Najeriya